Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanku da safiya da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai da muka saba muna kawo muku abubuwa masu amfani. Yau ma mun zo muku da wani abu mai amfani, shine waɗanda ke ɗaura bidiyo a kan pages ɗinsu. Maybe kilan ka ɗaura bidiyo amma wannan bidiyo ɗin yana da copyright. To idan kana so ka gano bidiyo wanda ke da copyright a Facebook ɗinka, to akwai inda za ka dibawa. Idan ka diba sai ka goge wannan bidiyo ɗin don kada ya yi affecting ɗinka wajen samun monetization. To ku biyo mu, za mu nuna muku yadda za ka yi locating inda bidiyo mai copyright yake. Da farko za ka shiga a cikin Facebook ɗinka. Ina amfani da Facebook asalin original ɗin. Idan ka shiga sai ka danna nan gashi na inda yan kusayen nan guda uku, sai ka shiga. Idan ka shiga ga inda aka sa support inbox, gashi nan support inbox, sai ka shiga. Idan ka shiga sai ka jira ya buɗe inda aka rubuta wannan support inbox. Da yake wayata ta ɗan kwaɓe ba ta saman intanet, shi yasa bai saurin buɗewa ba, amma yanzu intanet ɗin kamar ya dawo. Sai ku ɗan jira kaɗan. Gashi nan inda aka sa support inbox, gashi nan in ka shigo. Gashi nan inda aka sa support inbox, sai ka jira ya buɗe. Idan ya buɗe ga inda an ka sa report about others and your alert, sai ka danna your alert. Kaga an nuna min no violation, thank you for helping keep Facebook safe for everyone. Ya nuna kenan ban da wani bidiyo mai copyright. To idan ka diba nan in akwai shi za ka gani, sai ka ji hagogi wannan bidiyon. Wassalam, shi kenan.